Sanu malam. Rufa'i. Ina Rufa'i. Saurara mana hawa. Ka kashe mun shi? Ba aiki na bane. To ina yake? Ya je wajen nemo maka magani. Ka saurara, ka kwantar da hankalinka, ni musulmi ne kamar ku. Kuma in Allah da abun da ya kawo ku wannan jeji, duk abun da an matsalar ku zan hada karfi da karfi domin ku samu biyan bukata. To shi ina je? Ya je wajen nemo ka magani kuma insha Allah ina tabbacin yana nan zuwa. Ba in dai ina tare da ku a wannan jeji. A cikin mu ne. Ka wuce mai da kaya ne. Ni ba na ɗauki wannan kayan aikin na. Amma sai kayan hankali a wannan jeji. Masu kunnen kashi ko gaɗe muke jira ka kusa mutuwa ko gaɗe muke jira ya zo mu canye ka. Dalilin da yasa ni kira ka nan ne? A'a mala. Saboda na ga cikin tafiyan nan da za a yi kai ne babban su, kai ne mai hankali. Shi na sa ni kira ka taimaka ma da wata addu'a. Ta na gode mala. Saboda jejin nan da za ku shiga mai matsala ne. Duk halin da ka shiga ka yawaita karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. La anta subhanaka in sabon shiri mai dauke da tarnaki da cakwakiya. Ko kasance tare da mu a cikin shiri mai suna Jegare daga shahararren kamfanin nan wato Damfami Comedian. kai akwai matsala ba mai saurin nan ba yau kwanan mu daya. Sabon kafce daga kamfanin Damfami Comedian. Za mu dinga sakar muku shi a duk ranar Juma'a da dare misalin 700 a channel din ta YouTube wato Damfami Comedian. Kasance tare da mu. Ku subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.